hijiran manzon Allah da ce musulmi suka zaba da cewa ai kalanda da ita da haka musulmi ku rike kalandar musulunci ku jefar da kalandar turawa arna kiristoci domin ko a cikin addinin su babu tsarin ta na biyu sunayen watanni tun daga February ko January har zuwa Disamba in ka duba zaka sunayen gumaka ne wanda ake bauta wanda ba Allah ba da sunayen wasu sarakuna manya a cikin su dan me za ku bar watannin ku na musulunci al-Muharram Safar Rabiul Awwal Rabiul Thani Jumada al-Ula Jumada al-Thani Rajab Sha'ban Ramadan Shawwal Dhul-Qa'dah Dhul-Hijja hujjoji wanda sun zo akan su a cikin Qur'ani inna iddatash shuhuri inda Allah hadisi sun zo da dama manzo Allah ya faɗa wannan sunaye na watanni wanda ake bauta Allah a cikin su sannan mu watannin musulunci suna da alaka da ayyukanmu na ibada in ba mu san su ba sai ayyukanmu da dama su bace kaga aikin haji a cikin wayannan watannin musulunci ake yi zakka da wata musulmi ake kirgata kirga lokacin da ta yi ta samu aka samu nisabi lokacin ake fitar da zakka azumi da tsarin wannan idda ta mata ila'i da wane ne da sauransu duka da tsarin kalandar musulunci ake yi haka idan muka wautar da kalandar musulunci muka manta da ita da zamu manta da ayyukanmu na ibada da dama haka mu lizumci wannan kalanda ta musulunci mu jefar da kalandar arna kafirai kiristoci